Fabulo su dindinar mataye, hudu ga hudu sabon mata, hannuwa suke da dagawa. Fabulo su kai nake gani haka? Kware kwa. Ikon Allah. Menene abin daure kai a nan? To ni na wuce naga gun yayi fefes ya dawo kuma na san sati uku baya kaga yanka ce gun nan ma rufe shi zakai saboda duniya ta ma daurin minti. Wallahi a wancan lokacin duniya ce ta mun atisha wartsake. Amma yanzu na wartsake. Alhamdulillah mai girma gwamna na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Kadimul Islama in ƙara maka wal muslimina. Shine ya haɗa mu gaba ɗaya masu shayi. Don aka kasa mu biyu masu shayin jihar Kano aka ba rabi daga baya kuma aka kira rabi aka ba su. Mu 5,200 haka aka haɗa aka ba mu jarin shayi. Aka ba mu jari aka ba mu taliya nan ta yan yara aka ba mu kwai aka ba mu biredi da wasu yan hasabi. To kaga ai in mutum ya san yana so ya inganta kansa ya gyara gurinsa da wannan jarin da aka bashi maimakon ya zauna ya turmishe su. Saboda haka yanzu ya gama nashi aikin shi gwamna saura namu da ni da masu shayi da masu zuwa shan shayi a wurin masu shayi. Shekara ta 2019 so muke yi ya koma saboda in ya koma kila mu bude gidan biredi. Amma wallahi na ji daɗi. Komai gashi kai Facebook ya gyaru wallahi. Abinda za a yi yanzu ni ma in shiga riga arziki dan fashe mun kwannan ba za in zo dan fashe mun kwannan. Tabbacin ya tace yarinya lami shaga mu ya karama sai dai albarka abinda nake so da kai ne da ka samu ruwan bulu amma ba zan baka ba dan ba a ce mu zo mu karya jarin mu ba. Zuban bakin shayin rage asara ya zan yi.